Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen. Masu sauraro ga mu ɗauke da ci gaban labarin kuna Lubiya Failush kashi na 21. Sai ku biyo ni yanzu zan ɗora daga inda na tsaya a baya, amma idan kai kuke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya masu sauraro. Kallo ɗaya za ka mishi kasancewar yanayin shi ya sauya kai tsaye. Hakan ya sa ya miƙe kawai tare da ɗaukar wayar shi yana faɗa Tony Lovers, ni dai zan wuce domin na ga wannan tam ɗin na baby doll ɗinka ne. Saboda haka mu bari kawai idan ka fito ofis ma ƙarasa. Bai jira cewar shi ba, kawai ya fice daga falon yana murmushi domin ya ji daɗin da ya kasance Shettima ya samu wadda za ta rinka saka shi farin ciki, ko ba komai zai rika samun nishaɗi a tare da ita. My bigger sweet, wai me ke damin ki ne? Baki ta turo gaba cike da tabara, kana ta ce, ni dai ba komai, kawai ina so na yi ta jin ƙamshin yayana. Tana magana tana ƙara tura hancinta cikin hammatar shi. Daɗin abin ba ƙazami ba ne, layon ɗin nata ɗan gayu ne, saboda hakan ba abin da za ta shaƙa sai ƙamshi mai sanya zuciya nutsuwa. Ido ya ƙara warowa cikin mamaki domin ga baki ɗaya yanzu mamaki abubuwan take bashi. Baki ya buɗe zai yi magana kenan, ya ji tana lasar ƙirjin shi da harshenta. Limshe rikitattun idanuwan shi kawai yana shafa bayanta hankali. Ita kuwa ga baki ɗaya ƙamshin jikin shi na rikita ta, ji take tamkar ta cinye shi ta huta, wani irin mugun daɗin ƙamshin take ji har cikin ranta. Shi ya saka ta fara lasar ƙirjin shi tamkar wata mayya. Kafin ta zo kan nunful ɗin shi cike da shauƙi ta ɗora harshenta akan nanon tana lasa, tana zagaye sumar da ke zagaye da nunful ɗin. Ha, my bigger sweet. Lieutenant ya ja numfashi haɗe da nishi saboda daɗin da ya ji ya ratsa shi, wanda a take jikin shi ya ƙara ɗaukar rawa. Ita ko cikin son abin ta kama nunful ɗin ta fara zuƙa tamkar wata jinjira mai kulafucin nono. Ai wani irin gantsarewa yana dafa kanta akan kirjin nashi. Yana faɗar, oh yes my baby, oya oya, so it's making my nipple very hot. Oh so sweet. Ya faɗa a rikice domin Shettima in dai za ta sha ya nuna shi, to a take take rikitar da shi ya fara mata sambatu. Sosai take zukar nanon tana kuma wasa da sumar kirjin shi kafin ta fara murza ɗayan tana kuma shan na bakinta. Tana ɗan ciccizawa a hankali yadda ba zai ci zafi ba. Habawa ai a take Shettima ya ƙara rikicewa. Ya kwashe rigar ta sama tare da zara na ɗinta, ya shiga murza bambam ɗinta yana shiɗewa. Ita kam ga baki ɗaya hankalinta na kan nanon da take sha kusan minti 15 sai nishi da sambatu layin ɗin take mata. Kafin ta zara bakinta tana lashewa tamkar wadda ta gama shan zuma ko madara. Ido ta zuba mishi tana kallon yadda yake limshe rikitattun idanuwan shi yana kuma buɗe su yana sauke numfashi a gurguje. Wannan korar wani. Mayar da idanta ta yi kan wandon shi ta ga yadda ta yi wani mugun tasowa. Ai cikin sauri ta kai hannunta wurin tare da danko abin da ke tsokale mata ido. Numfashi Shettima ya ja da ƙarfi yana faɗar, oh god, yana ware ƙafafuwan shi. Da sauri Failusha ta kwance bel ɗin wandon shi tare da yin ƙasa da shi har jikinta ke rawa wurin janye shot naisa ɗin shi domin ta fito da bebin ta fara. Da ƙyar ta samu nasarar janyo su suka yo cinyar shi. Kana tarko antena ɗin shi da ke ta faman haniniya tana harbin iska. Murza ta tai tun daga kewayen malafar shirashi har izuwa tubal ɗin shi cikin wani irin salo ta hanyar haɗawa da maznis da ke fita daga jikin shi. Tana murzawa, hakan ya bawa abar damar yin santsi sosai tamkar za ta sulɓe mata. Ihu Lieutenant ya saki yana ɗago ƙugun shi yana faɗar, wayyo mami, this small baby, he is killing me wallahi. Daɗi, komai nata special ne mami. Oh yes, Lucia, Ya faɗa yana ƙoƙarin na nono ta amma ta ƙi bashi dama, domin ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da jin wannan ƙamshin da take ji a jikin shi. Sosai take murza antena ɗin shi cikin ƙwarewa yadda zai ji daɗi sosai. Sai ta jijjiga ta da hannunta duka biyu, kana ta zo kan malafarta sosai tana wasa da zagayen. Kana ta yi ƙasa daidai inda ya tattara wuri ɗaya inda babbar jijiyar antena ɗin take. Sai ta murza shi cikin wani irin salo tamkar tana masa waiwai. Kana ta yi ƙasa ta fara bal da twins ɗin shi. Haba ai baki ɗaya Lieutenant ya rikice sai famar ɗago mata ƙugun sai yake. Yana ihun daɗi sam ya manta cewar a falo suke, kana ko rufe ƙofar falon ba su yi ba. Sosai ta jima tana rikita shi, ita kuwa tana limshe lulu arches ɗinta tamkar 'yar maye tana kusanto da hancinta jikin shi domin tsakiyar ƙafafun shi take gurfani.
Bayan ta samu ya ƙarasa cire wandon shi baki ɗaya, haka yasa ta cusa hancinta tsakanin cinye shi da antena ɗin shi tana shaƙa. Ta mai da hannunta ɗaya kawai ke wasa da abar, kafin ta zaro harshenta tana lashe wurin harkar marin shi tana lasa tana limshe lulu access ɗinta. Still kuma tana murza antena ɗin shi. Gabaki ɗaya ta rikita Lieutenant Musayyar Mahabub Shatima kuma ta hana shi taɓa komai a jikinta, domin kuwa ta ƙi dago da kanta daga jikin shi. Sosai take lashe shi tana tanɗewa, hakan har ta zo kan antena ɗin shi. Ta zuba mata ido kawai tana kallanta yadda take tsalle tana fidda ruwa tamkar wadda ya lis, amma ba bane, tsabar sha'awa ce ta saka yake dripping haka. Harshe ta ɗora akan bular tsakiyar hudar, ta zura harshen ciki tana jujjuyawa tare da lasowa lokaci ɗaya. Ai wani irin ihu Lieutenant Shatima ya sake ya bankare tare da ware dukkan kafafun shi, yana faɗa ye dadi, wayyo antena ta za ta kashe ni wallahi dadi. Ya faɗa da mugun ƙarfi yana ɗago ƙugun shi daga kan kujerar. Wayyo Lusha antena ta, ya faɗa da ƙarfi yana fara pumping ɗinta a baki. Ita kuwa ta ki tsotsar antena ɗin shi yadda ya dace, kuma ta hana shi yin komai. Cikin hudar fitsarin shi kawai take zuƙa da harshenta tamkar tana sex ɗin shi ne. Haka ya sa duka jikin shi ɗaukar mazari tamkar mai farfaɗiya. Ganin hakan kuwa da sauri ta haɗe bakinta, kana ta riƙe ka da kyau, sai ta zuƙo da ƙarfi, kana ta saki sai bakinta ya bada sauti. Hey, wayyo antena ta Lusha, kin kashe ni da daɗi. Oh my goodness Lusha. Ya saki ihu, muryar shi na breaking sosai, domin a wannan lokacin kwakwalwar shi ba ta gane komai sai kidan da ke tashi a cikinta. Cikin sauri ta kuma riƙe ta cike da son faranta masa, ta shiga bashi wani irin erecting shocking cike da ƙwarewa. Aiko ta samu nasarar ƙara zauta shi, domin wani irin ihu yake yana sex ɗinta a baki kamar zai fasa bakin. Yana sambatu so yake ta sakar mishi antena ɗin shi ya miƙe gaba ɗaya, amma taƙi. Sosai take tsotsar shi, duk ta fidda shi hayyaci kusan minti 20 suna haka, kafin ta ji ya ɗauki wani irin jijjiga yana ƙara gudun saurin da yake a bakinta. Can kuma ya damƙi kanta yana sakin ihu mai haɗe da kuka, lokaci ɗaya jikin shi na wani irin cira saboda azabar daɗin da yake ji. Lokacin da ta zura tsinin harshenta cikin hudar shi kuma yana yin release. Shi ne abin da ya ƙara gigita shi sosai, yake nishi yana sauke numfashi yana shafa kanta cikin wani mugun daɗin da yake ji ya ziyarce shi, wanda a duk lokacin da ya keɓe tare da ita ji yake yi abin ya ƙaru kamar bai taɓa yi ba. Zara bakinta ta daga kan antena ɗin nashi, kana ta kwantar da kanta a cinyar shi kusan antena ɗin tana lumshe idanta, saboda wani irin mugun daɗin wannan ƙamshin da take shaƙa ke mata. Duk da tana jin yadda ƙasan take zuba, amma wannan ƙamshin ya fi mata daɗi akan duk wani abin da za a mata. Kallanta ya ga tana faman lumshe idanta. Mulmushi yana shafa kwantacciyar sumar fuskar shi. Bai ce mata komai ba gudun rigimarta, tunda har Allah ya sa ba ta yi rigimar ba yanzu. Kwantar da kanshi a jikin kujerar kawai yana jiran ya ci da wace za ta zo kuma. Kusan minti 15 suna a haka kafin ya ji saukan numfashinta ya sauya, alamar ta yi bacci. Dukawa ya duba fuskarta, tabbas ta yi bacci. Shin wai me yake damunta ne? Ya tambayi kanshi, tambayar kuma da bayar da amsarta. Ya Fawwan yana fita daga family house ɗinsu kai tsaye gidan shi ya nufa. Bayan ya yi fakin ya fito cike da ɗaukin isko matar shi saboda a buƙace yake da ita, domin sun yi kusan 2 weeks ba wani abin da ya shiga tsakaninsu. Shi ya sa ma yanzu ya baro Alim gidan mami yadda zai samu damar caskalewa yadda yake so. Tura ƙofar falon ya shiga bakin shi ɗauke da sallama, sai dai ba kowa a falon. Haka ya sa ya nufi bedroom ɗin Aunty Sophie, sai dai abin da kunnen shi ke ji mishi ne yasa zuciyar shi ta fara dukan tara, domin tun a koridan da zai sada ka da bedroom ɗin yake jiyo nishi da ihu tamkar ana sex. Ai cikin sauri ya ƙarasa ƙofar bedroom ɗin tare da buɗewa ya kutsa ciki kai tsaye. Amma me wani mugun birki ya ce yana dafa kanshi da ya shiga juya mai sakamakon abin da idan shi ya yi tozali da shi. Cikin mugun tashin hankali da ruɗani ya shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana dafa jikin bango ganin yana neman zubewa ƙasa. Wasu ƙwalla ne masu mugun zafi suka shiga bin idan shi. Aunty Sophie ce kwance a kan bed, Aunty Mubina na kanta suna kwakular juna, sun haɗe gabansu wuri ɗaya. Suna gogawa suna ihun daɗi, san ba su ji motsin Fawwan ba, balle su san ya shigo.
harkar gabansu kawai suke, ganin ba sa ma cikin nutsuwarsu ne ya sa Fawwan ja musu kofar kawai ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Jan motar shi sai da ya bar layin kafin ya tsaya gefen hanya kawai ya rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Tabbas Safiya ta shammace shi, domin ko ya rabu da ita ta gama da shi tunda ta ajiye mai iri a cikin gida. Kuma abin bakin cikin shine wai da ƴar uwarta ta jini suke wannan badalar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya jima yana kukan da baya da mai rarrashin shi kafin ya ja motar shi zuwa asibitin Yanur. Ofis ya same shi yana ganin shigowar kanin nashi, yayi saurin miƙewa tare da riko shi yana faɗa, subhanallahi Fawwan, me yake faruwa ne? Baka da lafiya ne? Me yasa kake kuka? Wani abin ya samu mami ne, dadi ko babban yaya? Mahir ne ko Faiz ko dai Alim ne? Duk a tare yake jera masa tambayoyin kuma a ruɗe ba tare da ya bari ya bashi amsar ko ɗaya ba. Shi kuwa Fawwan rungume ya nure kawai ya rushe da wani sabon kuka. Jin shi a jikin yayan nashi domin kuwa wani irin ɗaci yake ji na taso mishi a zuciya mai mugun dafi. Sabida Fawwan akwai rauni da sanyin hali, duk a cikin yaran mami ya fi su rauni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanur ya faɗa yana shafa bayan shi alamar rarrashi, domin so yake ya nutsu ya gaya masa abin da ke faruwa. Sun jima a hakan kafin Fawwan ya ɗan tsagaita da kukan ya buɗe baki a hankali ya ce, Yanur, mara na ciwo, please kamun allurar kashe filin dan Allah. Ido Yanur ya allurar cire filin ba. Fawwan, me amfanin aurenka kenan? Ba za ka je gun matarka ba? Wannan wani irin shirme ne? Kwalla Fawwan ya share kana ya shiga girgiza kai cikin takaici da bakin ciki ya ce, ba zan ƙara zuwa gare ta ba har abada Yanur. Kawai kamun allura, mara na kamar zai fashe, idan ya daina zan gaya ma komai, please yayana. Sosai gaban Nur ya faɗi domin ya san Fawwan akwai haƙuri da kawaici, duk cikinsu ya fi su wannan halin. Amma yau shi ne yake wannan magana, tabbas ko ma me matsalar to babba ce, tunda har ta saka shi kuka kuma yanzu yana wannan magana, tabbas akwai damuwa. Bai ƙara cewa komai ba ya fice daga ofis ɗin, bai bi minti 2 da fita ba ya dawo da allurar a hannun shi. Riko hannun Fawwan ne ya ja shi zuwa bedroom ɗin cikin ofis ɗin nashi. Allurar da ya yi mishi tare da komawa gefe yana kallon shi cike da tausayi. Aiko ba a fi minti 5 da yi masa ita ba ya fara juye-juye yana dafa mara shi, yana wani irin gurnani a hankali. Antena ɗin shi sai tsalle take a cikin jikin shi sosai, yake jujjuya kanshi yana rintsa ido kafin nan ya ja wani dogon numfashi mai ƙarfi kawai sai ya lafe a jikin filo. Ko da Yanur ya ƙaraso wurin shi tare da dafa shi sai ya ga baccin wahala ya ɗauke shi. Kwalla ya share ta tausayin ɗan uwan nashi kafin ya gyara mishi kwanciya kawai ya fice daga bedroom ɗin. A Sokoro yana zaune, ita kuwa tana kwance akan kafaɗar shi, kuma baccinta take hankali kwance har yanzu. Ganin idan ta ci gaba da kwanciya a hakan wuyanta zai yi ciwo ne, yasa ya ɗauke ta da hannu ɗaya ya ɗora ta akan shoulder ɗin shi, kana ya nufi bedroom. Akan bed ya ajiye ta, aiko carab ta rike ƙugun shi tana turo baki gaba tamkar za ta saka kuka. Da mamaki kwance akan kyakkyawar fuskar shi yake kallanta, jin tana kiran shi cikin mayan bacci. Ba yadda ya iya, hakan shi ma dole ya haura bed ɗin ya kwanta. Sai dai kwanciyar shi ke da wuya, ta ƙara cusa kanta cikin damatsan hannun shi tana wani irin jan numfashi. Shaidar abin na mata daɗi. Rinsa rikitattun idanuwan shi tare da ɗora hannun shi akan nishanin yana murza su cike da shauƙinta, domin san baya gajiya da yarinyar ko kaɗan. Ya Sayyir, ta faɗa tana turo baki, murmushi yayi jin sunan da ta kira shi da shi, abin da ke wahala gare ta. Kafin ya ce, Mailusha, menene? Bata ce mishi komai ba, sai hannunta da ta riko ta yi ƙasa da shi har zuwa cikin headquarter ɗinta da ya jike sharkab da ni'imarta, domin tun ɗazu yake mata ƙaiƙayi yana tsiyayar neman agaji. Oh Lusha, you are deep sosai. Ya ja numfashi yana zira yatsa shi ɗaya a ciki, yana jujjuya shi a ciki da ƙwarewa. Shi ya Shetima daɗi, ƙaiƙai ka sa min antena ɗinka filis wayo malayin. Ido ya ɗan zaro, jikin shi na rawa jin abin da ta ce, kamin ya wata irin zabura yana faɗar, baby, yanzu kuwa ai taki ce, ita kike so shine baki gaya mun ba Mailusha, ga ta nan za ta shiga. Bai karasa zancen ba, ya saki ihun jin yadda antena ɗin shi ta dangwalo ruwan daɗin kafin ya kutsa kai ciki, da ƙyar ya samu ya shiga. Aiko suka saki ihu a tare, tana rirrike shi tana faɗin, wayyo headquarter na yayana a cikin nawa daɗi, wanda izuwa yanzu hakan Failusha take so, domin wani irin ƙaiƙayi take ji a cikin fadar tata.
ta fi so ya ji yana hewin ɗinta da ƙarfi ɗin nan tamkar zai fasa wurin. Ihu ta sake jin yana taɓo mata har cikin mahaifarta. Cikin wani irin mugun daɗi da ta ji ta ce, wayyo yayana, daɗi antena ɗinka sosai, tana taɓa min wani abin kamar zan zauce ya Shatima. Ina son antena ɗinka, ka yi ta saka min, please yayana, my lion daɗi. Sai kuma ta saka kuka mai cike da jin daɗi. I will fuck you anytime my bigger suit. Oh yes Lucia. Sosai yake haƙarta suna ihu daga shi har ita, gabaki ɗaya sun hargitsa ɗakin da ihunsu. Suna ihunsu kusan awa ɗaya ya ɗauka a kanta yana juya ta yadda yake so tana ihu. Sai da ta kawo kusan so 4 domin da ta kawo yake ƙara ci gaba da aiki. Ita ko abin da take so kenan, a yanzu kuwa shi ma gab yake da ya kawo ɗin. Hakan yasa yake haƙarta cikin wani irin ƙarfi da kuzari, yana ihu gabaki ɗaya ya gigita ta. Wani irin riko ƙugunta yana faɗan shi kenan zai zo wayyo ga sunan Mailush daɗi ya faɗa da ƙarfi yana matse ta domin ita kanta nata ihun take tana ƙara cikuikuye shi. Aiko suka makale juna suna mayar da numfashi cikin wani irin farin cikin da ba zai misaltu ba, domin ji suke yi a kaf duniya ba wanda ya kai su jin daɗi da farin ciki. Haka ya ɗauke a bar shi suka shiga toilet domin su yi wanka. A can asibiti kuwa sosai ya Fawwan ya yi bacci kusan na awa 3 kafin ya farka da ƙarfin shi kuwa, domin duk wannan filin ɗin ya sauke sai nauyin zuciyar shi kawai. Ko da Dr. Nur ya zo ya samu ya farka da kuzarin shi ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Hakan yasa ya ce ya je ya yi wanka a cikin toilet ɗin shi na ofis. Amma fireki dole Dr. Nur ya bar shi ba don ya so ba. Lokacin da ya tambayi ya Fawwan abin da ya saka shi kuka, cewa ya ba komai kawai ya fice daga ofis ɗin domin kar ya tirsasa shi akan sai ya gaya mishi, domin ba zai iya gaya wa kowa wannan mummunar ƙazantar ba. Shi ma Dr. Nur ganin ya fice bai takura akan sai ya sani ba. Ya taya shi kawai da addu'ar neman mafita a gun Allah, domin yana da tabbacin koma menene to babban abu ne tunda har ya saka shi kuka. Amma za su yi ta gaya wa Allah shi ne ya san abin da ya fi zama alkhairi akan koma me yake damun ƙanin nashi. Ko da ya Fawwan ya koma gida san bai nuna Anti Sofi cewar ya san wani abin da take aikatawa ba. Ido kawai ya zuba mata sai da ya ƙara nisanta kanshi da ita. Baya raɓarta ko kaɗan ta fannin mu'amalar aure, kuma baya iya cin abincinta yadda ya dace domin wani irin ƙyanƙyaminta yake yi. Ita kuwa bata fahimci komai ba kasancewar baya dawowa gida da wuri kuma tun da sassafe yake ficewa. Hakan rayuwa ta ci gaba da tafiya har na tsawon sati 2. Failusha da Lion ɗinta kuwa sai love ɗinsu suke zubawa, tamkar za su cinye juna domin kuwa kullum tana pad ɗin shi makale da shi, ko ofis tana hana shi fita saboda fitinarsa. Sallah kawai ke fidda shi, ita ma kafin su gama sallar tamkar za ta yi hauka saboda kamshin da take shaka a jikin shi yayi mata nisa, abinda ba ta so kenan ko minti ɗaya. Shi kan Shatima yanzu abin har tsoro yake bashi yadda take shakar jikin shi tamkar mai wata cuta. Ga musifar fitina da take fama da shi, domin yanzu ko hannunta ya rika yanzu za ta burkice mishi har sai ya yi ɗinta gabaki ɗaya ta canza ta fita kamanninta, ta yi ƙiba, nonuwanta sun ƙara zama ruɗa-ruɗa. Haka ma hips ɗinta ta daina zuwa school yanzu saboda wannan ciwon da ya same ta, a cewar su ita da shi. Shi ma ta hana shi zuwa aiki da fitinarta. Mami ta daina ganin Failusha sam domin ko sakkowa ba ta yi daga faɗin shi. Kana ta kula ya daina zuwa wurin aiki gabaki ɗaya, ta rasa abin da yake damunsu. Ita kam Hajiya kaka kullum sai ta je ta ga Failusha. Duk da kuwa idan ta je da faɗa ake rabuwa saboda yadda take samun su makale da juna, amma ba ta fasa zuwa. Mami kam abin ya dame ta sosai, hakan yasa ta sha alwashin yau sai ta ji abin da ke hana shi fita. Su kuwa yau wata ƙawar Lushe ce ta kira ta tana sanar mata cewa tas suke da shi yau, saboda hakan gara ta zo idan ta yi nata, ko ba za ta zauna ba sai ta koma gida tunda ba ta da lafiya kamar yadda ta gaya musu. Aiko an yi nasara ta yadda hakan ta shirya bayan ta gaya wa Lion ɗinta ya ce su je ya kai ta da kanshi. Daga nan ya je ofis idan ta gama sai ya ɗauko ta. Haka suka fito rike da hannun juna tamkar wasu taurari sun yi bala'in kyau gwanin burgewa. Mami ba ta falo, hakan ya sa Lusha zuwa bedroom ɗinta, nan ma ba ta nan tana toilet. Ganin za ta yi latti ta buɗe baki tana faɗar Mami na je school zan yi latti sai na dawo. Tana gama faɗar hakan bata jira cewar mamin ba ta fice abinta. A nan zan dakata masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba idan kai koke ba kwace a tashar mu
a daure a yi mana subscribe sannan a taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.